Azara uki bar damuwa kuma na Allah ne, duk mai haƙuri shi ne ke kan nasara. Azara'u, mai haƙuri shi ke da nasara akan komai, kekin dace kuma zaki yi maimai. Kyawu na gida ai shi ne ta yau mai, azara uki goda Allah dangin hau nasara. Azara'u, shawara na baki, ruwanki na ki ɗauka, ruwanki na kuma ki wadda na baki lafiya. Nafisa, isan menene? Me ya faru? Dama tun da zike nake nema. Yanzu nan na riga Abdul da Azra'u a cikin aji suna shira. Rukayya bana son wasa. Ina miki irin wannan wasan ne haka? Ba wasa nake miki ba, kuma mu je ki gane wa idan shi ma. Da Allah dama ina so in magana da ke. Gaskiya abin da kika min ɗazu a cikin aji ban ji daɗin sa ba. Kenan ta auke da wannan garin da ya zo min magana. Tambaya ta fa akai kuma na bada amsa to me laifi na a ciki? Haka yake ce. Kin ga ki zo mu ci dan Allah. Me laifin kidan ki ba? Da Allah. Dan Allah ne ba sai ki zo mu tafi dan Allah na Allah. Bar wannan. Azara uki goda Allah dangin hau nasara. Azara'u, Azara'u. Ya ban ga kowa ba. Sai dai in tashi suka amma tabbas na ga Azra'u da ita da Abdul anan suna gaci. To sai dai idan wani munafunci suka yi suka tashi daga nan din. Kin san wani abu Rukayya? Kamar ni wallahi na kama da son Abdul. Amma idan na tuna abin da na yi mai sai in ji na kasa gaya mai. Mariya me kika ma? Akwai wata rana dan Allah ki yaku ban ga towar ki bane ba. Baka da hankali ne? Kana gani na za ka buga min bal? Kai mahaukaci ne ko da kiki ne?
Ke yanzu tsabar ba ki da mutunci dan ya buga miki bal baya sani shine zaki dau hannu ki mare shi? Na fahimci yarinyar nan gaba ɗaya ba ta da kunya a cikin makarantar nan. Kai? Ta mare ka a banza kenan baka rama ba mu baka ban mu mun rama ma ba. Ni za ka mara? Ke wace? Baka san ni wace ce a cikin makarantar nan ba ko? Da Allah ni matsa in wuce. Matsa. Damuwa kuma na Allah ne, duk mai haƙuri shi ne ke kan nasara. Azara'u, Kin ji abin da ya faru tsakanina da shi. Na ji, amma fa gaskiya biki kyauta ba. Haka ne. Azara'u ki bar damuwa kuma na Allah ne, duk mai haƙuri shi ne ke kan nasara. Azara'u, Azara'u, mai haƙuri shi ke da nasara akan komai, kekin dace kuma zaki yi maimai. Kyawu na gida ai shi ne ta yau mai, Azara'u ki goda Allah dan kin hau nasara. Abokina kana ji ko? Na fahimci yarinyar nan Nafisa, wallahi ba ta da mutunci tana jiji da kai a makarantar nan. Kuma na ga kawai dan mahaifinta yana da kuɗi ne. Shi yasa dan ta ga ana zuwa da ita a mota mu kuma wasu a ƙasa muke. Tabbas ainihin zan gaya ma yarinyar nan Nafisa ba ta da mutunci. Wallahi tallahi ka duba fararen nan fa da wannan Azara'un fa. Ya shigo wannan malamin ne ya kama mata faɗa. Da Allah ba cewa aka karɓi littafi ba amma wai dan ta shigo ta ce ta tsaya ta ƙarasa shi ne fa ka ga Hammas ma ta kama mata. Ba kalar bakan maganar da bata gaya mata ba. Gaskiya ban ji daɗi ba. Ni kaina ban ji daɗi ba. A makarantar nan nake gaya ma da mutum ɗaya ne ina jin naga tasu ta zo ɗaya Abdul. Imana to ai ka san yarinyar ce akwai tarbiyya. Ga karatu da an yi da tafiya. Kuma gaskiya tana da sauƙin kai. Azara'u ki bar damuwa kuma na Allah ne, duk mai haƙuri shi ne ke kan nasara. Azara'u, mai haƙuri shi ke da nasara akan komai, kekin dace kuma zaki yi maimai. Kyawu na gida ai shi ne ta yau mai, Azara'u ki da Allah dan kin hau nasara.